Fatima, Fatima ba ta fushi da al'umma, kyawun hali kyawun fuska, Fati da an zo gare ta an gama. Tana da hali kyakkyawa, Fatima ko 'yan garinsu sun sani, ga ta fara kuma san kowa, launin da san ba bidar a yorini, ba ta yin zagin kowa, aikin ta sallah cikin dare yini. Fatima komai akan ta zan faɗi, zai zama dan dole na rage. Dan haka zan dan takaita dan kaɗan daga cikin ni abin da na sani game da shaidar hali na Fatima. Zan tsayuwar tabbaci kamar gini, saboda na san ina da gaskiya, ko an ja dole za a bar mini. Ballantana ma duk wanda ya sani, ta fi faɗin rabi da diddigi. Na yi tunani akan ta Fatima, na lura duk ta wuce gaban sani. Daga wurare daban-daban ake zuwa, ita ake ta san gani. Na dubi samun da ta yi a ɗaukaka, abinda har zuciya ta ba mini. Da mumini za ya ganta Fatima, zai ji cikin zuciyarsa ta shige. Fatima na kokari wajen guje abinda dukkan ilafi hani. Ba ta da hali irin na kyale, ba ta yin share wanda ta sani. Da ta saka ka'idan ta Fatima, gaba ta ce da kai ina yini. A yanzu neman kama da Fatima, sai an zage dan sai an zage. Fatima sunan diyar ma'aiki, kun ga sunan ta ma daban yake. Ga fara'a yawaita murmushi, ku ta fushi nan da nan da ta dake. Kai mai tunanin ka koshe Fatima, kana ruwa ka riga da ka jike. Duk tsananin hassadar ka sani, ta bi hanyar da babu tsitsige. Ya zan kwatance ku gane Fatima a asalin yadda zahiri take. Ko tafiya na ta gabas take, ga komai bai da hankali take. Maganar nan akan ta Fatima, idan na ce zan rabi cikin kwata, kafin na kai ko ina da na sige. Don haka nan za na barki Fatima, lokaci ma na ga ya shige. Ga fara'a yawaita murmushi,